akan wani application da ake kira acoustic, wato application ne wanda ake amfani da shi wajen hada dukkan kowane irin kiɗi na waka, ko da waka na turanci ko da waka na hausa ko ma dai menene yaranka, za ka yi amfani da wannan application din domin ka hada kiɗanka kuma sannan ka yi record din wakarka. Da haka yau za mu gabatar muku da darasi na da. Sai ka je kawai cikin play store naka, dan ka bude play store naka kamar yadda kake gani, sai ka ainihin wata ko search, wajen search nan guraren sai ka rubuta acoustic, that is C-A-U-S-T-I-C, acoustic, ka space ka sa 3, sai ka sa space ka sa 3, ka search kamar yadda kuke gani, wato ko kamar yadda kuke gani ga acoustic 3, amma ni saboda na riga na yi download din